haba Bibi, in ba fito bare ji daɗi Bibi dan Allah ka daina sha. Sigari ne fa ba wani abu bane sigari ne fa. Sannan fito abuwa. Ke ba na hana ki tsayawa da kowa ba? Tunda na riga na karɓi kuɗin ki. Baba shine wanda ka karɓi sadakin shi. Me takarda? Baba? Da sigari a kofar gidana? Sigari ne kawai baba ba komai bace wa sigari. Sigarin ce ba komai ba gashi ban iya gane ka ba. Kuma sigari na in ba wai in na sha wuyun ba wai na sha sigarin bane. Ba na ji na daidai ne. Tsala ne baba. Sigarin ba na ji na daidai. Wiwi. Har wiwi kake sha? Baba wiwi kuma wiwi ai ba komai bace baba. Mu da muke zuwa club ba irin kayan shaye-shayen da ba ma sha a can to wiwi kuma Allah na tuba har giya ma mukan dan taba a can. Me takarda? A je club kuma a can din ma a dama da giya? Ka me takarda lamarin ka akwai gyara a ciki. To da yake mutum baya wuce kaddararsa baba. Har fursuna ma sai da naje. Me takarda? Har fursuna kaje? Wai dan kawai na kashe sirikina. Shine aka kai ni fursuna. Ni kuma na yi haka ne saboda ina son yarsa ya hana ni shine kawai wai da kana kashe aka kai ni fursuna. Gaskiya ne. Mutum baya wuce kaddararsa ko? Haka yake baba. Ku ci gaba da zance da shi ko? Ina zuwa. To kin gani ba? Baba har ya gane ya fahimta. Ya bar mu ci gaba da shi. Baba tsohon soja ne. A to ba komai a ciki ai.